Yaƙi da ta'addanci a yankin arewa maso gabashin Najeriya na ci gaba da samun ƙarfi yayin da hukumomin tsaro ke ƙara ƙaimi wajen gudanar da ayyuka domin rusa ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke barazana ga zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin. A wannan dalili ne sabon kwamandan na Operation Safe Corridor ya kai ziyarar girmamawa ga hukumar talabijin ta Najeriya da ke jihar Gombe domin neman haɗin gwiwa da haɗaka wajen yaɗa bayanai da za su ƙara wayar da kan jama'a tare da tallafawa ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ta'addanci. Babban manaja na hukumar gidan talabijin ta ƙasa ya tabbatar wa rundunar cewa tashar a shirye take ta mara wa sojoji baya ta hanyar rahotanni masu gaskiya da ke inganta zaman lafiya, tsaro da haɗin kan al'umma a yankin arewa maso gabas. While you do your own part to ensure the security of lives and property of Nigerians. Ziyarar ta kuma sake jaddada muhimmancin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin tsaro da kafafen yaɗa labarai domin tabbatar da sahihan bayanai ga jama'a tare da ci gaba da ƙoƙarin dawo da dawwammamen zaman lafiya a yankin. Ƙarshen rahoton kenan. Abu Ubaida Ɗanjuma Ladan, a labaran NTA.